shiririnka. Sai dai har kullun gama maka wahala ka zauna ka ci ka sha ka kwanta kana kyaliya min amai a daki na gari. Ni ne matsiyaci. Eh, kai ne matsiyaci. All right, cut. Sunana Rufai'u Alhatuba, wanda aka fi sani da Ardibawa. Ni ne shugaba mai jagorantar sashen drama na wannan gidan talabijin na Arewa 24. Sunana Nazir Adam Salihi, ni ne shugaba na ɓangaren marubuta. Sunana Salisu Tibalarabi, kuma ni ne mai ba da umarni da kuma wato ainihin shiryawa a wannan tasha ta Arewa 24. Sunana Ilyasu Kasimu. Kuma ni ma'aikacin wannan gidan talabijin ne, sabon gidan talabijin wato Arewa 24. Ni sunana Ahmad Gulu, kuma ni ne mai ɗaukar hoto, cameraman kenan. Sunana Mark Barnabas Saje Dandaso, ni ne mai lura da sauti a wato drama da ake yi mai suna Dadin Kowa. Na ce wannan shiri ya sha bambam da duk wani shiri da kuka taba gani shine don an tace an zaƙo an zaƙulo an fidda ƙwararrun ma'aikata daga kowane farni na shirin fam musamman aka dauko Bature da ƙasar London wanda zai zo ya koya mana ita wannan drama da muke yi a yanzu wanda ya koya mana tsari na rubutu wanda zai yi daidai da kowace irin drama da ake yi a duniya wato shiri ne wanda ya samu kulawa ta musamman an ɗibi ƙwararrun ma'aikata kuma an kawo kayan aiki irin na zamani wanda ake yayin su yanzu a ƙasashen Turai ƙasashen Latin ƙasashen Asia da sauran ƙasashe wanda suka samu ci gaba a duniya ina kyau da tsammanin wannan ita ce drama a wasan kwaikwayo a ƙasar Hausa wanda za a rinƙa yin sa ana nunawa sati-sati wanda aka fara yin sa wato da tsarin rubutu irin wannan da muka yi. An shirya shi ne akan wani gari mai suna Dadin Kowa din wanda yake ya kunshi al'umomi daban-daban masu bambance-bambancen addini da kuma yarurruka. Kuma labari ne wanda zai yi kokari wurin inganta ko kuma canza ɗabi'u na matasa daga ɗabi'u marasa kyau zuwa ɗabi'u masu kyau. Wannan drama in Allah ya yarda za ta tafi inda mai tunani bai tunanin zuwanta ba. Sannan kuma za ta isar da saƙo kamar yadda aka tsara. Ku kasance da Arewa 24. Ku kasance tare da mu Arewa 24. Ku ci gaba da kallon tashar Arewa 24. Ku ci gaba da kallon tashar Arewa 24. Ku ci gaba da kallon Arewa 24 don nishaɗantarwa, ilmantarwa da faɗakarwa. Cut!